shi yasa na daga cikin abinda nake maimaitawa ga 'yan uwa a watan Ramadan, taka tsantsan da maganar social media. Taka tsantsan. Wata kafa ce wadda za ka riski alkairai da yawa a Ramadan. Yanzu akwai shirye-shiryen Ramadan da yake ta gudana, wadda a Ramadan ta hanyar wayanka za ka iya sauraron tafsirin malamin ƙasan nan duk wadda kake so. Akwai alkairi ko babu? Akwai shirye-shirye na infaki, akwai shirye-shirye na marayu, akwai shirye-shirye daban-daban na alkhairi wadda za a yada a waɗannan kafafe. Ashe kenan kaga waya tana daga cikin abinda za ka yi aiki da ita wajen moran alkhairan watan Ramadan. To amma ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen kuma. Ka yi taka tsantsan da ɗaya gefen. Ka yi taka tsantsan. Domin yadda mutanen kwarai suka zauna suke shirya alkhairai, yadda bayin Allah za su rabauta a Ramadana, a samu darussa waɗanda za su wayar da kan al'umma akan addini da rayuwarsu, yadda za su samu tsira duniya da lahira. To masu gira haka kuma akwai shedanun da yanzu su ma suna shiri na yadda za su hargitsa bayin Allah, su sa su a cikin sabon Allah a Ramadan. Yanzu duk waɗannan shedanun gidajen TV za ka ga sun fito da sabbin fina-finai wadda za a yi yau da gobe da jibi a Ramadan. Saboda ka ana tahajjud kana can kallon part 5 ko 6. haka ne suna nan araba. Yanzu Ramadan na zuwa, ɗaya ga Ramadan za a sako wani series wadda za a fara yi har ƙarshen Ramadan. To idan ke gauluwa ce sai ki je ki ta kallo, in kai gaula ne sai ka biye musu. Yanzu wadda don Allah sai da watan Ramadan ya kama sannan aka sako sabbin fina-finai na ɗaya na biyu na uku a je na kaza na kaza. Don Allah ba da manufa aka yi da manufa ne. Kuma manufar don ku ne matasa, don ku ne, don ku ne a je a cika ma kwakwalwa da hayaniya da shirme, a cika maka tunani da hayaniya. Me zai kare ka? Me zai kare ka? Shi ma mai shirya fim din, wallahi fim din bai amfani shi da komai ba. Shi ma ba abin da ya kare shi, kawai dai wani abu ne da ya zama mishi haka. Mai shirya fim din soyayya bai hana auren ta ya mutu ba, haka ne ko ba haka ba? Wanda yake shirya fim din soyayya bai hana ya sake matarsa ba. Kai ne zai koya maka soyayya? Kai ne zai koya maka soyayya? Kawai bata lokaci ne. In kuma ka ɗauka wannan din wani nishadi ne, baka san me nishadi ba. Nishadi da alkur'ani ake nishadi. Alakarka da Allah ta yi kyau, nan ne za ka ji daɗi. Magabata suna cewa lau alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahanu fihi min as-sururi wan na'imi lajadaluna alayhi bis-suyuf. Inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san walwalar da muke cikinta na jin daɗi a cikin rayukar, da sun yaƙe mu a kanta da takubbansu. Wannan abubuwan da kake gani kamar jin daɗin ne, tunaninka ne ya juya kake ganin haka. Ran da ka warke daga wannan ciwon da ka gane ba daɗi ka ji ba, wahala ka shiga. Za ka gane. Ka san ko wannan taba da muka yi magana, kaga mutum na sha yana so ne dan dinga jin daɗi. To yanzu kai kaga mai shan taba alamar mai jin daɗi ne? Ko dan wiwi ka gan shi yana so ne ya zama ya zama daidai. To yanzu kai a idon ka kaga dan wiwi yana daidai? In ka ga mutum na shan giya shi ma hutu yake so. To yanzu kai rayuwar dan giya akwai hutu a ciki? To in ka ga mutum na bin mata shi ma hutu yake so. To inda hutun yake, shedan sai ya zayyana musu, inna zayyana lahum a amalahum, ko su a amalihim, sai aka zayyana musu munanan ayyukansu, sai suka zama wannan munanan ayyukan su kuma su ne masu.
to haka su ma suke ganin wannan din wani abu ne na ɗaya da kewa sai gobe ko jibi zai gane ashe wannan abun na cuci rayuwata ne a kansa. To Allah ya farkar da mu gane abin da yake shine alkhairi mu tsaya a kansa, mu gane abin da yake sharri mu nisance shi. Saboda haka yanzu akwai shirye-shirye da yawa, gidajen TV suna shirya shi daban-daban wadda za a ɗauki hankalin bayin Allah a watan Ramadan da shi. To ka karkata ga darussa na alkhairi, ka karkata zuwa ga darussa na alkhairi wadda zai amfane ka duniyanka da lahiranka, wadda zai amfane ka lokacin da ka fara kwanciyan kabari, wadda zai amfane ka lokacin da ka fara kwanciyan kabari. Karka yadda ka taba tsammanin sabon Allah zai ɗebe ma kewa, bai taba ɗauke ma wani kewa ba balle kai, bai taba ɗebe ma wani kewa ba balle kai. Lokacin da ka fara ne za ka dinga jin kamar kewan na tafiya. Yau da gobe in ka shiga ciki sai ka gane ashe azaba ce. Yanzu wannan taba da kaga taban nan akwai wadda inda a ce ya ba da 100,000 za a mai addu'a ya daina shan taba zai bai, saboda shi ma yana cikin balbalin bala'inta. A ce mishi ba da 100,000 ga maganin da in ka sha ka daina shan taba zai baya. To wadda zai biya saboda ya rabu da ita daɗi ne ko masifa? Masifa ce. Shi yasa shi sabon Allah karka fara. In dai an ce ma ba kyau, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka. In ka zo ka shiga ciki to za ka zo kana bin hanyar da za ka bi ka ɓambara kanka, shedan kuma ya riga ya maka da baibai a cikin wannan abu. Muna kira ga al'umma game da abin da ya shafi ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne, babban rabo ne, alkhairi ne, alkhairi ne, babban alkhairi ne, alkhairi ne, babban alkhairi ne. Masu wadata, ku cire dukiyarku domin ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi ya ce man fattara sa'iman falahu mithlu ajri ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, ya shirya wa mai azumi abincin da zai yi buɗe baki ko abin da zai sha ya yi buɗe baki da shi, yana da kwatankwacin ladan mai azumin, kuma ba za a tauye na mai azumin ne a bashi ba, za a bashi ne daga taskar rahamar Allah. Saboda ka duk wanda ka shirya wa buɗe baki abin da ya samu na azumin wannan ranar, kai ma da ka shirya buɗe bakin haka Allah zai baka. Kaga wanda ya shirya wa mutum 10 ai ya kasa ya siyar, wadda ya shirya wa mutum 30 ai ya kasa ya siyar. Kuma kullum muna maimaitawa, Ramadan din zai shigo ka gani wani da jog zai fita ya je ya shiga layi ana zuba mishi kunu bayi da shi, sai ka samu makwabcinsa idan geron da zai bayar a dama kunu a shayar da bayin Allah ne, kullum zai iya ba da buhu 10 bai ji komai a jikinsa ba, amma ba zai yi ba. Sai ka je falon mutum ka samu abinci kala-kala kamar kala 7, amma ai abinci bai yi ba. Makwabta ba abin da nasu ci, kai ka jera abinci kala-kala baka more abinci bayan labai. Masallacin anguwanku ana ture-ture wajen karɓan kunu da ƙosai. Kana da abin da za ka ciyar da waɗannan bayan Allah, ka noke gabarin ciyarwa, yalla bai kuɗi sun more ka.
muna roƙon Allah ya riskar da mu cikin wannan wata ne albarka. Allah ya taimake mu ya ba mu ƙarfin gwiwa mu tsaya mu yi ibada a watan Ramadan. Muna roƙon Allah kuma ya karɓa mana abin da muka yi yafi mana da fufukan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.